To, alhamdulillahi, masha Allahu, an sallami Tijjani Babangida, wato miji ga Maryam waziri, wadda aka fi sani da Laila ta cikin shirin fim ɗin Labarina, bayan haɗuwa da ibtila'in hatsarin mota da suka yi tare da shi da matar tashi Maryam waziri da kuma ƙaninsa Ibrahim Babangida da kuma ɗansu Fadil. Hatsarin da ya yi sanadiyar rasuwar ɗansu Fadil tare kuma da ƙani ga Tijjani Babangidan mai suna Ibrahim Babangida. Muna fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah kuma ya gafarta musu. Masu kalmar da sauraronmu sai ku biyo mu a cikin shirin namu don jin yadda ta kasance. Tare kuma da sanin halin da ita Laila ta cikin shirin fim ɗin Labarina, wato Maryam waziri, halin da take ciki. Sai dai kafin shiga cikin shirin namu gadan-gadan, idan kun kasance wannan ne karan farko na ziyartar wannan tashar tamu mai albarka ta hasken Afirka, za mu so ku danna mana subscribing ku kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi comment. Idan kun kasance daga cikin waɗanda kuka yi mana subscribing kuma kuka danna mana alamar ƙararrawa, sai ku taimaka ku yi mana liking kuma ku yi mana comment. To, alhamdulillahi, masu kallon mu da sauraron mu, bayan sallamar Tijjani Babangida da aka yi daga gadon asibiti, gefe guda kuma an yi nasarar yiwa ita matar tasa Maryam waziri aiki a inda ta samu matsala a fuskarta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya bata lafiya ya tashi gaba, waɗanda suka rasa rayukansu kuma Allah ya ji kansu da rahama. Ku biyo mu a cikin shirin namu don sanya muku faifan bidiyon Tijjani Babangida yayin sallamo shi da aka yi daga gadon asibiti. To ga faifan bidiyon